To a jam'iyyar ku a zaben da ya gabata al'ummar Najeriya da dama suna cewa kun yaudare su kun kawo musu tsarin Muslim ticket wanda aka yi musulmi da musulmi shugaban kasa musulmi mataimakin shugaban kasa musulmi wanda da dama suna ganin cewa yaudara ce gwamnatin ku ta shigo an ga bambance-bambancen abubuwa musamman a Najeriya da take da matsaloli na addini da sauransu. Kuna nan ga kuna ganin ba yaudara ba ne. Wannan musulmi shi domin maganan addini. Kira min suna ɗaya mutum ɗaya wanda an musguna mashi don maganan addini. Ba musgunawa don addini ba. Abin nufi kun yi amfani da addini don kuka ci zaɓe amma kuma ba a taimaka ma 'yan ƙasa suna kuka da cewar ba a taimaka musu. Wai ne mu ce don bambancin addini in kun ce wai an zo don maganan addini ne. Wai ne ni Krista ne an yi Muslim ticket ni na saya ma Muslim ticket ne ba wai don na saya don maganar Muslim ticket ba na saya don na san abin da shi shugaban kasa ya Lagos kuma na san zai iya yi a Najeriya na san shi musulmi ne matan shi Krista ce bai musguna mata ba bai kore su ba yaran shi wasu su musulmi ne wasu Krista ne bai kore su ba bai raba auren ba ina son wani irin auren ya zo Najeriya inda in ko ni musulmi ne ko ni Krista ne ba za mu musguna min ba an zaɓe shi da aka yi ba don shi musulmi ba ne an zaɓe shi don baya wariyan addini baya warin yare bari baka example ai ya kawo mutum daga Kano musulmi ne ya ba chairman a Lagos bai san shi musulmin Kano ba ne bai san shi Bahaushe ba ne ya kawo Falake daga Kwara ya ba shi daga Kogi ya ba shi local government chairman ya ba shi dan majalisar tarayya a Lagos bai san shi dan Kogi ba ne ya kawo wani daga Anambra shi Inyamuri ne ya kawo shi zuwa Lagos ya ba shi minister of budget and planning ya gama ya kawo shi a national level ya zama DJ budget lokacin Buhari bai san wai shi Inyamuri kuma shi Krista ba ne ya kawo mutane daga state daban-daban ka gaya min gwamna daya a Najeriya da ya kawo mutane daga yare daban-daban a state nashi ya ba su commissioner ya ba su local government chairman ya ba su makamai daban-daban an ban da shi president Bola Ahmed Tinubu da ya Lagos kuma ka san ban da shi din ma shi ya talafa ma Atiku shi da arewa ne ya support na 2007 ya zama shugaban kasa bai san Atiku dan arewa ba ne ya janye shi Ribadu ya supportin nashi ya zama shugaban kasa bai san shi na arewa ba ne ya sake supportin Buhari ya zama shugaban kasa ya ba da kudi ya ba da structure ya ba da komi shi ya zama shugaban kasa bai sani wai shi musulmi kuma dan arewa ba ne to kaga in ka lura shi president Bola Ahmed Tinubu akwai talafawa da yawan mutum daban-daban a duk shafin wannan kasan ba wane taimaka ma mutane yare daban addini daban kamar shi president Bola Ahmed Tinubu. To yanzu idan ka yi wannan maganar an ga cewar a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba a taɓa cire wani musulmi an cire musulmi aka ba kirista amma ba a cire kirista aka ba musulmi kujera ba musamman idan ka ɗauki kujerar da aka cire Ganduje ka haye kujerar da aka cire Badaru aka ɗaura Musa Christopher 'yan Najeriya suna ta magana akan cewar ai me yasa ba a samu ta kujera kuma da aka cire kirista aka ba musulmi ba ya nuna cewar ku ba kwa kallon addini kawai aiki wanda zai aiki kuke kallo kenan to in ka faɗa wannan ko ai da kirista suna su complaining mun ɗauka jami'an mu da party chairman ɗin shi musulmi ne secretary musulmi ne ko party chairman da musulmi ne Ganduje shi musulmi ne ba secretary musulmi ne ko a arewa
gabaki da esco na arewa duka musulmi ne, mutum ɗaya ne krista kawai a cikinsu. Krista sun yi magana ne na AP sun ki ba wanda ya ki, don sun gan za su yi aiki ba wanda ya magana. Ai in ka bi shafin tsaro ma da Minister of Defense musulmi ne, Minister of State Defense musulmi ne, NSA musulmi ne, dukkan arewa ne. Ai magana ne wani aiki ne don an san za su yi aikin. Ba a maganan addini in ya kai maganan tsaro da maganan party. In party sun ga wanda zai musu aiki sai a bashi aiki. Yau da ni zan ga maka yau wai zan musguna don ni krista, ka taba jin ko ka je party office in ka ji ko na bambanci addini don ni krista ne? Ai dama wani lokaci mutane suna neman hujja don su dan kulle wani abin za magana a kai, sai su kawo wannan maganin. Wa su ne gobe, wadakila gobe a ce Minister of Defense a canja ya zama musulmi ne. Wadakila wani akwai wasu ma shi president maybe zai shufflement ya canja wasu Muslim su zama Christian, wasu Christian zama Muslim. Ya canja su. Wannan sai hana za a nemi wanda zai iya aiki ne. Amma a cikin wannan abubuwan sai a san an yi balance. In ka duba arewa, ka duba ai muna da deputy senate president, shi krista ne, shi speaker shi krista ne. Ai ba magana ba, domin sun za su yi aiki, sun kware wani a wannan aiki. So ni a gani na muyin arewa ko musulmi ne ko krista ne duk mu ɗaya ne fa. Aini na san abin da shi mutane kamar Ahmadu Bello su yi ma mutane. Ba a wariya, ba a maganin addini. In ba wai yau da maganin siyasa muna arewa yanzu na ana maganin addini a ko'ina. Ai dan kauye na na san shi Ahmadu Bello ya ɗauke shi daga Ibadan ya kai shi kasan waje, ya kawo shi ya sa shi a police, ya ce ka je wurin don ka zama first officer na Najeriya da shi mai digiri. Ahmadu Bello bai san shi krista ba ne? Driver nashi, mai dafa abincin shi, clerk nashi, secretary nashi kenan duk krista ne. Ni ban san ko me ya sa mutane sun sa addini gaba arewa a wannan shafin ba. Amma da gani na in duk wani yana so ya zama leader, shugaban arewa, ya koya abin da shi shugabanmu, babanmu shi Ahmadu Bello ya yi a arewa.